Ya mata na nasiha zan muku babba, farko ni da babbar ciki zan soma, ke ko kanwace gare ta yake karama. Yau mai gida nishaɗi kake ji. Ai dole ne in yi nishaɗi ai. Masha Allah, alhamdulillah. Yanzu abin da nake so da ku, duk al'amuran da suka faru a dacen baya, ina so komai su wuce. Sai zama ma kamar ba a yi shi ba, a manta da abubuwan da suka faru. Ina so a yafe mu, ko ba ka bane Maryam? Haka ne, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Babu komai mai gida, tunda ka yi nadama to mu ma mun yafe maka. Ubangiji Allah ya yafe mana baki ɗaya. Amin amin. Saboda bai kamata zaman tare a dinga shigo da wasa da wasu ƙarere a ciki ba. Tunda na gane kuskure na yi babban kuskure, sako ƙarerayi a cikin al'amurana musamman ma kuma na aure ba shi da fa'ida, bai kamata ba. Sabida in Allah yarda da ka yanzu dukkan wasu al'amurana na rayuwa zan daina yin ƙarya a ciki, zan yi su fi sabilillahi. Da ma haka ake son ɗan adam idan ya yi kuskure ya gane kuskuren shi kuma ya gyara. Gaskiya. To alhamdulillah mun gode ma Allah. Tunda ka gane gaskiya gaskiya ce. Gaskiya ne. Allah ya fi mana. Abin da nake so da ku zan muku ni albishir guda ɗaya. Amma ban sani ba ko zai ɓata muku rai. A'a ba zai ɓaci ba, ai tunda kaga an ce albishir ai akwai alkhairi. To mai gida, mu ɓacin ranka ai kun saba da shi. Ai ya zama mana jiki. Ai ya zama jiki, yanzu ma in kayi ma ba damuwa muke yi ba, don haka muna sauraron ka, ko ba haka ba Maryam? Haka ne. To gaskiya ne. To tunda na ce zan daina yin al'amura na a cikin ƙarya, to yanzu zan buɗe zan ga muku gaskiya dukkan abin da nake buƙatar zan yi. Tunda Allah ya taimaka yanzu an samu kwanciyar hankali, komai ya wuce, an samu ci gaba, abubuwa suna shigowa ko ta wanda bangare yanzu alhamdulillahi masha Allahu. To na yanke hukuncin zan ƙara aure. Aure? Ƙware kuwa, aure.